Tofa, wani sabon al'amari ya sake bulla a jihar Bauchi. Labari ya dumi-duminsa yanzu samari sun yi tururuwa wajen zanga-zangar ganin cewa sun yi kokari sun kama wadda aka ce ta yi wa annabi batanci sun kona ta da ranta. Za ku ji cikakken wannan rahoto a cikin wannan bidiyo namu. Kai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, gyara zama sannan ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe. Amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, muna so ka dakata ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, a kuma danna alamar like akan wannan bidiyo namu. Ga dai yanda rahoton yake. Yanzu wayewar safiyar yau a tanin wani mummunan al'amari ya sake faruwa a jihar Bauchi, inda samarin Bauchi suka yi tururuwa da wata mummunar zanga-zangar cewa sai sun kone wato wannan wadda aka ce ta batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyo bayan abin da ya faru a Sokoto. Kamar dai da kuka sani masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a 'yan kwanakin nan ana samun wato anna daban-daban a jihohi daban-daban suna fitowa suna yin batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai da kuka sani masu kallon mu, biyo bayan faruwar wani al'amari wanda wato Deborah Samuel ta batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke Sokoto, inda yayi sanadiyar samari suka kashe ta har lafira. Bayan faruwar wannan al'amari ne musulmai da kuma manyan mutane Kristoci suka fito kowa na faɗan albarkacin bakinsa, da masu faɗar ɗaukar mataki da kuma masu faɗan abi a hankali don abin ya wuce. Biyo bayan kisan Deborah, an samu kafirai uku a halin yanzu waɗanda na ɓatanci ga fiyayyen halitta a cikin ƙasar Najeriya, inda aka fara samun wata wato 'yar garin Borno inda ta ɓatanci samari suka yi kururuwa da zanga-zanga wajen ganin sun kashe ta, amma hakan bai yiwu ba saboda hukuma ta kama ta. Kuma ta biyu wadda ta faru a jihar Osun, inda aka samu wata ita ma ta ɓatanci ga fiyayyen halitta, amma ko ita ba a kashe ta ba saboda samari sun yi zanga-zangar kashe ta, amma gwamnati da kuma rundunar jami'an tsaro sun hana. Sai kuma jiya wata ta sake yi a ƙasar Bauchi, inda jama'a wato yaran musulmai suka yi cincinin do don ganin cewa sun kashe ta, amma su ma al'amarin ya ci tura. To wayewar safiyar yau dai ne aka tashi da wani sabon al'amari a ƙasar ta Bauchi, inda samari suka yi cincirin do na ganin cewa ko ana ruwa ana iska sai sun kashe wannan, wanda a yanzu haka jami'an tsaro da kuma gwamnatin na can iya ƙoƙarin ta don ganin ta kwantar da wannan tanzomar. Sai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kai ba mu san me za ka ce akan wannan al'amari ba, don haka a je a ƙasan wannan bidiyo namu a yi tsokaci akan wannan al'amari, sannan a tura mu 'yan uwa domin mu taya ƙasarmu addu'a. Allah ya kawo mana zama lafiya, amin.